latul hamdu salamu ala muradi. Hadarar da akwai cikakke wanzuwar bawa sakakke, tambaya shi gurin fatake wa ake yi wa watake. Na gidan Abdul Mudallabi annabin Allah cikakke, shi kadai Allah ya sauke daga shi baya da sake. Na tuba ba zan iya ba ambatawa wa isarka, ya yabawa zai yabanka kai da Allah ke yabonka. Dan nuna isarka Allah ya je ɗaki garinka, aljanna ne gidanka mai kira zati ya ɗauka.